Jemage da Cikwaikwaya abokai ne, suna zumunci tare suna zama tare. Gidansu kusa da juna. Jemage yana da gida a wani kokon dutse. Shi ita kuma Cikwaikwaya tana da gida a gindin bishiya akan wata bishiya inda ta shekarta. Kullum suna zumunci, suna zumunci sosai, suna raba abin ƙoto idan sun samu. A kwana a tashi sai aka tafka wani ruwa mai ambaliya, inda ruwan nan ambaliya nan ta faru ta cinye dukkan gonaki da dazuzzuka, ciki har da kogon dutsen da Jemage ke zama. Sannan bishiyar da Cikwaikwaya ma take da sheƙa duk ruwa ya tafi da su. Suka dawo ba su ga inda za su sa kansu. Suna zaune sai Cikwaikwaya ta ce da Jemage, haba Jemage, yanzu ba za mu yi ƙoƙari mu nemo kanmu muhalli mai kyau ba? Sai Jemage ya ce, kai, wa yake ta wani muhalli? Wa yake da lokacin ɓata lokacin da zai tsaya yana wahalar wai inda zai zauna? Gashi nan gidaje Allah ya riga ya ba mu su, sai dai mu shiga. Ni kogon dutse nake nema ruwa ya janye in koma gidana. Kina ganin akwai gidan da ya kai kogon dutse? Sai Cikwaikwaya ta yi dariya. Kawai sai ya ga Cikwaikwaya ta ce da shi, taimaki kanka kafin ka jira wani ya taimake ka. Sai ta tashi ta fara haɗa kirare da tsinkakkaki da ganyayyaki, tana kaiwa tana kawowa, haka ta dinga yi kwana da kwanaki. Jemage yana zaune yana kallanta. Ta gama haɗa gidanta tsaf cikin kwana 2, gida ya haɗu. Ta je ta shiga. Ana nan Jemage kwana 2 sai ya samu kogon dutse ya sake komawa. Sai aka ƙara tafka wani ruwa da ya fi na baya. Ruwa ya zo cika kogon dutsen nan. Jemage ya jike jagab, ya rasa inda zai sa kansa. Ya fara kiran taimakon Cikwaikwaya. Ya zo gidan Cikwaikwaya. Ya ce, Cikwaikwaya taimake ni mana. Ta ce, a'a Jemage, ai kai ba ka son wahala. Ni ko abin da nake gani ka taimaki kanka kafin wani ya zo ya taimake ka. Don haka ka taimaki